Wasu kallon barka mu dawo daga hutun rabin lokaci. Malaka mu je hutun rabin lokaci muna magana akan yare da ya kamata mutum ya sani na abokin zaman shi da sauransu. To malam da ya za a mutum ya gane yaren abokin zaman shi? Hanyoyi uku su ne mafiya sauki. Na'am. Hanyar farko hanyar korafi. Korafi kamar yadda? Korafi. Na'am. Ka saurari me matarka take korafi a gida. Na'am. Abinda yake nufi da korafi shine me take kuka a kai cewa baya faruwa. Ko kai idan misali kai namiji, bari mu bada misali tunda kai da namiji muke magana. Zaka ga namijin ka san gane yaransa cewa aiki yake son a yi mar. Zaka da ya shigo gida. Yanzu an bar wannan kwanan anan. Yanzu ba a dauke wannan kaza ba. Yanzu yaran nan ba wanke mar ba. Yanzu duba yanda aka ajiye waɗannan abubuwan. Yana nufin a yi hidima. Yaransa kenan. In ta yi wannan shi kenan matarsa ta zamanto wata wato karamar hurul ain in ya je sai rinka labarin ta a gida yaransa kenan. Akwai kuma wanda za a je kamar wannan abokin na da nake faɗa maka yabo yake so an yabe shi an tashi mahaifinsa haka yake gaya mu saboda shi yana ganin yabon ma ya wuce shi an tashi mahaifinsa daga kabari an abin nan to yaransa ne idan kuma ba a yi ba za a ga yana korafi dai korafi akan waɗannan to korafi na daga mafi saukin hanyar da za ka iya gane yaran abokin zaman ka. Yawan maimaita abu guda ɗaya za ga abin ya yi kama da juna. In tun da mutum yake a gidan nan ba a taɓa sai mar kaza ba yanzu ɗan kaza ɗin nan ma da ake ɗan yi ba a taɓa yi mar kaza ba yanzu ɗan kaza ɗin nan yanzu ki je har unguwa ki je gidanku ki je aikin hajji ko ki je umra ɗan abin nan ma da za ki sayo agogo ma ki kasa sayo mu yana buƙatar hadiyya kyauta an gani wannan korafi na mafi saukin hanya da zaka gano yaran wanda kuke tare to wannan kenan abu na biyu bayan korafi shine mutum ya gaya maka yaransa mutum da kanshi shi zai gano da kanshi ya gaya maka yana faɗa ko wanda suke gane ni ko ina son ai min kaza ni ina son ai min kaza ina son ai min ga mutane suna faɗa amma yawanci ba a mai da hankali kawai sai ta zuga cewa ni ban da aikin yi ne zan zo kawai rinka zama da ita ko ta ce wai tana son wai a zo a zauna wai a daina fita saboda dinga hira ko na wai wani hira shi na ga lokacin hira aiki na yi min kaza to wannan ta gaya maka ko kai ka gaya mata ni ko ina so in na dawo gida in ga an yi kaza ina so in na dawo gida in ganki kin zo kin zauna amma ba ki banni ni kadai ina daki ke kuma ki tafi kina aiki ba yana son ta sadaukar da lokaci to amma baka ganin aiki nake yi kicin kaza da kaza da kaza duk abin da za a yi abincin ba zai burge shi ba yana son komai akai yaransa kenan saboda haka ta zo ta dan zauna din da lokaci bayan minti 1-2 barin jin iyo maka kaza ita ta karasa bari yaron nan yayi kaza akwai wanda taba ba da ta gaya mana labarin cewa saboda irin wannan sadaukar da lokacin ɗanta ne ɗansu tare yayi wannan ta tashi ta tafi wajen ɗan ta bar shi a nan sai dai wata 2 ba ruwansu da ita saboda ya ji zafin abin yadda ya ji zafin abin yaransa kenan duk da ɗansa ne ɗanta ne amma abin ya ɓata masa rai saboda me za ta yi mara haka da watakila misali ta je ta dawo wani abin zai zamanto yana da sauki wannan tare da shi ɗin nan amma duk da ɗansa ne sai da ya zamanto wata 2 ta ce min ba ruwansa da ita wani zai ce na ya cika tsanani da yaransa ne bai san lokacin ma watakila da yi waɗannan abubuwan ba kuma yanayin yadda zai ne saboda bai fahimci ma abubuwan ba batirin ya yi ƙasa wayar ta mutu to da yana buƙatar sai an caja wannan batirin to gaba ɗayan waɗannan abubuwan gaba ɗaya da kyauta da waye mutum yana son abu na uku shine akwai tambayoyi da wato ake ansawa da wato tambayoyin suna ɗan yi wajen guda 40 ne a rubuce mutum zai ansa da kanshi zai ansa da kansa idan mutum ya ansa da kansa to idan ya ansa za ga cewa ya gano cewa wanne ne yaransa amma idan mutum ya ansa wani tambayoyi zai samu sakamako ya gane cewa mene yaransa na farko to mutum kan iya ansa ma wani ya gane saboda ya gane yaran dan wani a ba zai iya ba saboda ai kai baka samu saboda tambaya ne zai ce ina so a yi min kaza ina son guda 2 ne sai ka zaɓi ɗaya daga ciki wanne ka fi so a cikin guda 2 haka kana zaɓa din har a ƙarshe za ka ga cewa ga yarenka na farko ga yare na biyu wanne ka fi so bayan wannan tunda ai kowanne akwai wanda ka fi so bayan nan to wannan ta ce su ne hanyoyin da za ka iya ganewa to idan ka gano waɗannan abubuwan babban al'amari muhimmi shine
wato yanayin ya kamata mutum ya san cewa zaman aure wato kamar yadda Hausawa ma suke faɗa ibada ne. To kuma ibada Allah yana son idan mutum zai yi aiki an yi tiƙinahu kamar yadda ya zo a cikin bayhaqi. Itiƙan ɗin shine kaga cewa ga abin da nake so. Kuma ba zai yi ka zo ka ce min misali ni kawai ga ina son a yi min a nuna min soyayya. A wannan kalma ce wadda ba ta da ma'ana. Saboda ko akwai yadda yake bayyana soyayya. Shi yasa suke cewa da wani zai zamanto ya bayyana maka soyayya hanyar da ya fahimta bai kamata ka zarge shi ka ce baya son ka ba. Shi yasa a can baya nake gaya maka cewa ana yin saki za ga wani lokaci hankali ya tashi. Shi hankalinsa a tashi ita hankalinta a tashi. Me yasa aka yi saki? Wani sai ce ba cikin hayyacinsa a cikin hayyacinsa yi amma bai samu buƙatar waɗannan ɗaya daga cikin yaransa ba. To ashe kenan da soyayyar amma ba a san hanyar ta kamata a bayyana wannan soyayyar ko an kasa fahimtar wannan hanyar. To fahimtar hanyar sai ta sa mutum ya zama to ya gyara waɗannan abubuwan itikan ɗin kenan. Shine mutum ya gyara ya kyautata ya yi waye kuma kowaye in ya je ya zauna zai iya gano matarsa. Idan mutum ya taɓa yin aure ya yi kwanaki zai gano. Kenan duk matsalar da aka shiga duk marhalan da wannan matakan idan aka bi su yani wannan soyayyen zai zama yana nan a cikin zuciya amma wani kura ne ya lullube shi ya rufe shi har ya kai ya bari mutane su kai ga wannan marhala. Ruwan ne dai na dugowa. So aka yi kai wannan marhala aka rabu sai ya zama to ido ya bude. Sai bude. Sai daga nan sai mutum ya fara tunanin cewa ashe ban yi kaza ba ashe ban yi kaza ba ashe ban yi kaza ba. Ko kuma daga baya sai rinka ɗaukowa ya rinka tuna an faɗa min fa kaza ban yi an faɗa min kaza ta taɓa faɗa min kaza to daga nan sai ga mutum yana ta abin nan dawa in uku ne sai ga ana dabara an ce mana an ce uku din na kalma daya akwai kauli da wani dawowa amma ko babu dawowa misali to wannan sai ga ana tunani to kafin mutum ya faɗa wannan ya kokari ya karanta abin da yake janyo matsalolin idan mun koma misali karatun farko shine ba a koyar da mu zaman aure. Ba wanda zai zo ya zaunar da kai ya ce maka ga yadda ya kamata ka zauna aure. Aure kamar koyan keke ne a da jika ka mutu ma aka hau to sai a tura ka kai ka san yadda za ka yi ba kamar yadda misali yanzu kaga zamani ya zo kaga da makari guda biyu yaro yana takawa amma da tura ka za a ce jika ka mutu. Idan yanzu kai aure sai ka ɗau matarka da kai da ita kun koma wani gida can daban. Baka san auren ba ita ma bata sani ba abinda ta sani shine abinda kawayenta suka gaya mata abinda ka sani abinda abokanka suka gaya maka a da can kuma da aure ya zamanto yana dadewa a cikin gidan gandu kake gidan mahaifi ana sa mahaifiyarka za ta gaya maka mahaifi kai ba a yi wa mace haka kaza ya kamata mahaifiyarka ce ta gaya maka kuma a lokacin sabai shi yasa su suke gaya wa 'ya'yansu me ya kamata su yi ana lokacin da aka aurar da 'yarsa ya gaya mata yace to ki sani kaza wa inna atyaba at-taybi alma in ba ki da turare ma to ruwa in ba ki rinka wanka Asma ibn Kharija waka yayi yace kin tuna waka nan da nake ga mahaifiyarki kaza da kaza da kaza to ki rike namiji baya son kaza baya son kaza baya son kaza to kaga mace ma haka zaka ga ta ga wa danta saboda mace ita ta san abin da bata ji dadi ba uba kuma shi ya san abin da bai ji dadi a wajen uwa ba sai ga yarsa dan ta kauce masa. To shi yasa dan yace maka akwai buƙatar a dawo baya a karantar har a makarantu amma sai mu iyaye mun yadda tukuna akwai matsala dan mu gyara amma idan ba mu yadda akwai matsala ba to haka za mu yi ta tafiya ƴaƴan ba sun soyayya ba san rayuwar soyayya ba su yi ta kuka su yi ta sha'awar kallon fina-finai na waɗansu ƙasashe su ce kai waɗannan sun more to ga yadda suke nuna soyayya kan alhalin ba lalle ya zamanto gaske ba kuma waɗansu har a cikin abubuwan da ake nunawa din abin ana faɗar waɗannan yarurrukan ana ishara shi yasa wani gare su amma mutum bai kula ba bai san wannan bai sani ba ba zai iya gane malam muna magana akan yadda mutum zai san yaren abokin zaman shi so wala wace hanya ta fi dacewa mutum ya nuna ma abokin zaman shi cewa na san ga abin da kake so ya san cewa ya sani ko kuma a'a ya dinga mishi mufaji'a bazata akan wannan abin da yake so in kyauta yake so ya shiru kawai sai idan kawai idan yayi mar bazata yafi saboda akwai maza ko mata da suke idan ka san cewa sai da na gaya maka abu kaza ko sai da ka san dama ina so sani zai zama ba shi da tasiri to amma a yi maka bazata ka shigo gida kawai kwatsam ka ta yi maka misali in lokacin zamani ko waye kamar misali ana kamar yadda da ake cewa mai gida karkataka ka san mai gida karkataka misali an yi abinci ne an yi
kana bacci irin baccin safa din nan kana tashi an zo an ajiye kuma tana zaune tana jiran ka kaga a lokacin irin nan zamanta bayan an shekara 3-4 yaya sun zo an sallame sun tafi makaranta da kila kuma an yi maka wannan ka kana tashi ce me faru ne ce wallahi kawai dai tuna ne lokacin kana dan saurayi nan naka nake zan in tuno maka da waɗannan abubuwan sai na tuna ina lokacin da ka zo kaza din nan kaza wani lokaci da tsokana wannan tsokanar wani lokaci yana da muhimmanci mutum dan tsokana a cikin lamarin aure yana da muhimmanci sosai wannan shine wani lokaci mutum ya tuna akan cewa ga abin da ya faru nakan ba da wani labari wanda wani yawan sani lokaci zai ban yi akwai wani abokinmu wanda yake ba da labari a irin wannan matakan da muka yi bayani bayan sun yi aure suna matakin irin an haɗu farko yana ganin kimanta da ka san akwai rediyo da ake saya in kana dan hali akwai rediyo babba mai batir ake sa sai ta tashi aikin sai ya motsa saboda yaranta kenan ta fito da kayan ɗakinta da kwalla da kwanuka ta wanke Allah ya saka mata da alheri ta wata san cewa ba wanke rediyo ba ta ɗauko soso da sabulu ta wanke ta shanya a rana ya dawo ya zo ya ganta yake cewa ya mi faru yake cewa wallahi aiki kika yi haka wallahi har abin na wanke na yi kaza saboda haka ya gani bayan yamma ta yi saboda lokacin yana ƙoƙarin sai ya abin nan sai aka ɗauko rediyo aka sa aka kunna akai rediyo ta yi magana ta ki to shi ne yake jawo watakila dai ina jin wani abin ne ba mu taɓa daidai bari mu kai ruwa ne shi ya san rediyon ba ta shi to bayan shekaru sun ja shekaru sun zo ya'ya sun zo ta fahimci cewa ba wanke rediyo ce ina gana mu ɗan ɗauko rediyon nan mana mu ɗan wanki sai abin sai koma wasa da dariya ana yin waɗannan abubuwan to wani lokaci abubuwa na abubuwa da aka yi na da wanda yaren mutum yawanci yake faɗa a wannan ko ya aikata saboda ita ta wanke rediyo tana tunanin aiki ne ya kamata ta yi hidima wa yaren ta kenan ita ma tana son ta gani to saboda haka wannan abin sai mutum ya rinka tunawa yanzu mutum ya yi abin da take in mai magana mai yare ce za ga tana yawan maimaita mar kalmomin da waye tun a lokacin farko kafin ta suke za ta rinka faɗa in mai aiki ce za ga kafin ya tashi ta yi aiki ta yi kaza sai a ce kai wance mai tsafta ce gyaran gida da waya amma ba yaranta ba ne wannan aikin sai a ce wallahi ka salalliya ce ba ta aiki ba yaranta ba ne sai dai ta koya ita don ta faranta wa miji saboda haka waɗannan abubuwan sai mutum ya a hankali da kula da kuma tambayar juna wani lokaci mutum ya gane sannan ya tashi daga wannan mataki. Ana magana akan yare misali a yare na magana da mutane suke tsakanin su Hausa, Fulatani, Bakura sauransu. Za ga an ce wannan ga yaren shi asali kuma amma yana jin wani yare. So to wannan tunda an yi alakanta shi ko an kamanta shi da yare shi ma yana da irin yana da wannan. Wani ya taɓa faɗa wani malami sai yake cewa shi ya fahimci yarukansa guda biyu ne. Ba ɗaya ba ne. Malami yake ya ce malami ya ce ba zai yi ba ai kowa da yare ɗaya yaren mahaifiyarsa yake tasowa sannan mahaifiyar mutum ba ta zama tana yare biyu ba a lokaci da sai ya ce ai shi sam yarensa biyu ya ce to wanne ne ya ce na farko kalmomi a faɗa min kalmomi na soyayya da waye ya ce yare na biyu shine jiki ya taɓa jiki zamanto an sumbance shi an yi abin nan ya kuma samu alaka kusanta sai malamin sai yake tambayarsa sai yake cewa to barin tambaye ka don ga wanne ne yaran watakila ko karfin su daya yace da za ka zo ka rungume ta kana tunanin watakila ka yi alakar sunna da ita sai ta gaya maka bakar magana ce mana ai raina ya baci sai yi sati ban kula ba yace to shine yaran ka na farko kalmomin su ne na farko wannan ne na biyu karfin sa ne kawai kake jin kamar shi ma wani yare ne kana tunanin ba za ka yi hakura ba amma kamar wannan da nake baka labari ya taba jikinta ta buge hannunsa ya ƙara taɓa ta buge ta faɗa mar magana amma bai canza ba akwai wanda in ta gaya mar bakan magana don ya ƙara kula ta sai wata 5 ba shi ba ita saboda yarensa ke amma wanda in yarensa shi kuma haduwar jiki ne a faɗa mar duk zagin da za a yi mar dai ya ji ba ruwansu sai ya wannan bukatar ta biya to yawanci mutum sai ya fahimci wannan kar ya zamanto kuma a ɗau wannan a matakin ukuba don yayin da mutum ya zamanto an yi mara ukuba da yaransa sai shi ma sai firji sai tawaye sai ya rama ko sai ta rama saboda haka a kaucewa wannan abubuwa har yaro da kake gani idan ya zamanto ya rasa yaransa ba yana girma zai rama akan iyaye
shi yasa a ce yaron nan ya ki ji ya ki yin kaza saboda ya rasa wannan abin ne. Lokacin da yake son uban ya yi mar abubuwan ya bai yi mar ba, ya rungume shi ya zauna tare da shi ya ki mar, sai ya rama, sai ya daina watakila zaman gida, sai a ce yi kaza sai ya ki saboda bai samu wannan biyan bukatar wannan yaron ba a lokacin yana karami. Bayan ya girma sai dinga sai ya rama kamar yadda shi ma namiji idan ya zamanto ba a yi masa ba misali bayan an yi aure wani lokaci sai ya rama lokacin da ke bukatar kaza din da Allah ya sayo min kaza sai ya ki rama ai ramuwa ce da wuya ga cewa mutum yana yi haka kawai, ramuwa ce wani abin aka yi masa. Ita ma in kaga an zo dafa abinci wani malami yana ba mu labari da ta bata mar nan sai ya ce da Allah ya je yiwo ce fa ne ya kawo ya ce zan gayyato abokaina za su zo su ci abinci a gida, saboda haka ya je gayyato abokan na aka fito suka zauna wajen falo aka kawo kwanuka da abinci cika da waye aka aje ana buɗe sai ga tattasai ko markaɗa ta waye haka shinkafa kwa rama dai wani abin yi mata biya mata wannan bukatar yaran ma saboda haka shi ma abin tumatir yadda ta wanke amma dai yana cikin kwano shi ya je da yawanci sai mutum ya kula da waɗannan abubuwan. Idan mutum ya kula malam wani kira zaka ma ma'aurata sawan bangaren namiji da bangaren mace wajen irin wannan ukuba din, wato azabtar da ko kuma ukuba wa junansu musamman a irin wannan ko ne abin da nake gani ya kamata ma'aurata mu san cewa aure makaranta ce, karantawa ake kuma karantawar gwargwadon yadda mutum ya tattara tajriba wato experiences na mutane da yawa sai ya hada sai ya tashi wani abu guda daya. Wannan yana da muhimmanci kamar yadda muka ce aure makaranta ne, mutum ya kamata ya ji daga wajen manya daga wajen gogago. Ba daidai bane mutum ya zamanto ya dau kawai shawarar kawaye da abokai ya ba daidai bane. Abu na biyu shine mutum ya karanta abubuwan da ya kamata mutum ya karanta na gyaran aure, kuma abu ne da ba wai rana ɗaya ake gyara ba. Kamar yadda yaro yake tasowa da rarrafe har ya tashi ya fara gudu, to haka ake kullum mutum yana tafiya yana gyara har ya zo zuwa inda zai yi. Wannan shine abin da yake muhimmanci. Masu kallon mu duka a nan lokaci mana halinsa, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu a wani shirin na gaba za mu gaito muku malam. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. So